yanzu malam abdul azizu fadar bege wallahi abokina ne. ala gafata mala lokacin da yi wata waka akan takalmin annabi muhammadu ya fi kowa aka yi mai ca a kano ina kaduna buga man waya ya ce ala gafata mala takalmin annabi muhammadu bai fi kowa ba na ce bari sai na zo za mu yi bayanin da kai. wallahi malam da aka zo makabala da manyan malamai na ce to ka je kai waka ba ma takalman annabi ba murhun annabi muhammadu ya fi kowa. to anan sai ya wata waka kuma ala gafata mala ya ce murhun gidan annabi ya fi kowa ba ga takalmi ba. mala ai ka ji ko to wallahi ni ne na ce kai waka ma akan murhun ai ba takalman murhun da aka dafa wa annabi abin shi ya fi duniya da abin da duniya take ci. Allah ya ji kansa wallahi mala wannan